أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ‘yan uwana musulmai. Ina so na yi amfani da wannan dama da na samu domin ƙara tunatar da ‘yan uwana musulmai akan abin da ya shafi wato cin amana. Cin amana dai shine mutum ya yadda da kai, wani bawan Allah ya yadda da kai, ko wata baiwar Allah ta yadda da kai, ko wasu mutane su yadda da kai saboda suna tunanin za ka iya riƙe musu wannan amana, kai kuma sai ka zo kai akasin haka. Kada ka sake wani mutum ko wasu mutane ko wata mata ko wata al'umma ta yadda da kai saboda suna tunanin za ka iya riƙe musu wannan amanar, kai kuma ka zo ka ci. Saboda cin amana ba ƙaramin laifi ba ne a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu ya ce, za a zo da wani mutum ranar tashin al'iyama gaba ga Allah, wa in kana utul fi sabilillahi, ko da a ce wannan mutumi, wannan bawan Allah an kashe shi ne a filin yaƙi gurin ɗaukaka kalmar Allah subhanahu wa ta'ala. Za a zo da shi gaba ga Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, daga lokacin da aka yi mai wannan kisan a gurin ɗaukaka kalmar Allah subhanahu wa ta'ala, duk wani laifi da yake tsakanin shi da Ubangiji, Allah subhanahu wa ta'ala zai yafe mai. Ya ce illal amana, sai dai amana ita kaɗai ce ba ta guguwa. In ya ci amana, ita kaɗai ce ba ta guguwa. Za a zo da shi gaba ga Allah, Allah subhanahu wa ta'ala zai ce ban amanar da na baka. Nan bawa zai ce, Allah subhanahu wa ta'ala, yanzu duniyar da babu ita ina zan samu wannan abin na biya. Allah subhanahu wa ta'ala zai ƙara cewa akti amanata, ban amanar da na baka. Bawa zai ce da ubangijin shi, Allah subhanahu wa ta'ala, ina zan samu wannan abin na biya bayan yanzu babu duniyar. Allah subhanahu wa ta'ala zai umarci mala'iku ya ce in ɗali'u bihi ilal hawiya, ku ɗauke shi kai shi zuwa ga hawiya. Za a ɗauki bawa, a ɗauke shi a kai shi bakin hawiya. Wani dukiyar marayu ya ci, wani abokin shi ne ya bashi amana ya ci, wani wata mijinta ne ya bata amana ta ci, wani ga su nan dai kowa da nau'ikan cin amanar da yi. To duk abin da ka ci za a suranta ma shi a wannan wuta, a ce ma mala'iku su umarce ka da shiga ka ɗauko su. Idan mota ka ci a duniya, exactly motar za a suranta ma a cikin wuta, a ce ka shiga ka je ka ɗauko ta. Idan kuɗi ne yadda aka baka su ɗin nan, haka za a ce ka shiga ka je ka ɗauko su. Gasu nan za a suranta ma su exactly irin na duniya wanda ka ci, za a ce shiga ka je ka ɗauko su. Haka bawa zai shiga ya je ɗauko wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko dutse aka ɗauko aka wulla cikin wuta sai shekara 70 kafin ya isa. Shekara 70 ba wata ɗaya ba shekara ɗaya ba, shekara 70 kafin ya isa. Ko dutse in aka ɗauko aka wulla shi cikin wuta, amma a haka za a ce bawa ya shiga ya je ɗauko shi. Nan za ka je, sai ka je ka ɗauko, ka zo bakin gaba za ka fito, wannan amana za ta ƙara zamewa ta ƙara komawa. Ta koma. Mala'iku su ƙara umarta ka ce ka ƙara zuwa ka je ka ɗauko ta. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu iko riƙon gaskiya da amana. Saboda ƙarancin lokaci insha Allah a nan za mu tsaya da wannan gajeriyar tunatarwa tamu.
subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.